soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Mun je soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Wuta ina kuke ne mazaje, kwantan gendarmerie 18 muna nan tafe. Matsoraci ba zai iya aikin soja ba, ita ma soja ba rago a ciki na faɗa. Dan Daudu bar shi can ya iya baran gyaɗa. Kwantan gendarmerie 18 maza, mumurance da tutar ƙasar mu mugu sai ya baro. Je soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal sun kare. Colonel Senegal mai gidan JE an san da kai, fanni na horon soja ba ta bukar ya kai. Ashe dole ne maza su yi togo da kai, ka hora maza soja da horonka. Da an gane su an san da mazaje ne, ko gida ko daji an san su kashe mugu. Kai gamo da su daji bai wahala malam, suna nan labe suna fidda wuta, suna nan labe suna shika. Ce soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Kumandan din Mary Gwangwarya ga mazaki, har 'yan terib nake nafi ko ba in ce ni. Lieutenant Mamman Hassan da Yabo, kuke tsari na horon soja. Gaba taimakin kanan adin mai san aiki, ya tana Hamadu Hamma mai san aiki. Mun je soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Ga gidan Shabde Kursi ko sarkin zabta, baban yara gare ku. Ce sai ya ga bayan leda. Ashidan da kamfani na dim a gaishe ka. Sarjan Shabu Nasiru Naino Musa kana aiki. Direzore mai gidan kudi mai Allah. Su an kashe iyala abinci sai sun ture. Su sha miya mai daɗi kowa yana son barka. Kai Ashidan Shabu Almu addu'ar uwa ta bi ka. Sojawan sai sa su ma suna yin murna. Sun yi godiya sun yaba da wannan tsarin. Sannan kwanta birni ce da kai san barka, aikin kuna kyawo ashe itu barkalla. Kuke biyan soji hankalin su ya kwanta. Mun je soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Sanin minista na defense mazan fama, kana da soja 'yan Nijar mun sha kwana. Kallamin tari mai gidan soja ina kwana. Kwantan gendarmerie 18 gare ka gwarzona, suna jira karan zadda su gaban tuta ta kasa. Maza dan su je siyo yaki su ma. Mun je soja wuta na ce soja mazaje. Na Colonel Senegal mai gidan Jelinawa. Kwantan gendarmerie 18 maza sun kare. Ga Shabde General mai sojoji, General de Kordar mai Ahmed Muhammad, yana shaida kwantan yau kun san maza, kun samu ruwa cikin JE maza, kun kare samsam saura ku yi bautar ƙasa. Na firamar kwamfani ina kuke da 'yan maza, na Lieutenant Abdulkarim Isa Andillo, maza da ku ake zuwa da ku aka dawo, kuke fesa wuta da mu ku firgita 'yan maza. Elephant, komin tsawon wuya kai bisa.
salam maza na daji maza ku ne ladabi kokari ga riko na amana tigre discipline courage loyauté la troisième compagnie kuna sheke arna nasu da tana na wani abar shiga gwarzo na ruwa na iska daji ba sauki kuna kare mutunci na kasar mu dan gyara les aigles la sierre épargne le sang. la quatrième compagnie mazaje ne nasu da tana Hassan dare Loma Aziz kaga yan maza wanda ba su sha baya neman nasara kadai kuke ko cikin haza La girafe, vaincre coûte que coûte. ta sai kiyar kompanyi kuna hoɓasa na su letana sambala shafi'u duk cikin ku babu rago duk jarumai ne da zafi da sauri fa ka sha'arna Les léopards, endurance, précision, efficacité. lasiziyar kompanyi ba ku san wasa na su letana umar jati mamman sani komi na ku da hanzari kuke yin shi ku musamman a wurin guta kuke barna Les anacondas, rien d'impossible. na set kompanyi zan kira ku da danja na shidan shaf adamu bula da gwarzo ne kaga maza kun bar dusu masu kwana yaki ko a mace ko a yi rai sai kun yo nasara maza Jaguar, ça percute seulement. lawiciyar kompanyi masu kare aiki na su letana abdulrazak garba idde mazan fama soji marmari daga nesa ku yakin ku da ilimi kuke yi tabbasa Lion, disponibilité, discipline, rigueur. mun ce soja wuta na ce soja mazaje na kula na da